wadda duniya ta yadda da jarumtakarsa kuma da nagartarsa, domin ya tsaya tsayin daka ganin ya burge dukkanin masoyansa ta fannin fitar musu da mashahuran manya-manyan hazikan jaruman waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Nura M Inuwa jarumi ne jajirtacce haƙon wanda duniya ma ta yarda da jarumtakarsa, domin ya ganin fitar da zafafan waƙoƙinsa masu zafi da inganci da nagarta. Yayin da wannan haziƙin jarumi da wato Nura M Inuwa ya fitar muku da bakan damiya jajirtacciya mai zafin gaske. Mai sauraro, wannan shahararren haziƙin jarumi da wato Nura M Inuwa kun yadda kuma kun sani jarumi ne jajirtaccen gaske wanda ya kira shi da jarumi kuma jajirtacce, domin fafata zafafan waƙoƙin da yake yi masu zafin gaske su ne suka jawo mishi silar nasararsa dukan komai da komai. Mai sauraro, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka kuma mai alfarma, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske idan ka kasance baƙo kenan. Idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Yayin da wannan jajirtaccen jarumi da wato Nura M Inuwa ita karkare ya cije ya fitar muku da wannan zazzafar waƙa mai zafin gaske. Domin nishaɗantuwa da wannan zazzafar waƙa mai zafin gaske, ka biyo ni a sannu hankali tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan waƙa domin ka ji wannan zazzafar waƙa mai zafin gaske. Yanzu dai ka bi mu a sannu hankali, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske idan ka kasance baƙo kenan. Idan kuma ka kasance ɗan gida, ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku mashahuran zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Domin hazikancin wannan shahararren jarumi da wato Nura M Inuwa ya fafata zafafan waƙoƙi masu zafi a baya, yayin da a wannan lokaci ma ya sake takarkarewa icije idage ya kawo muku mashahuran zafafan waƙoƙin nan masu zafin gaske. Ne kuma jarumi jajirtaccen gaske namijin mazaje ga garbadawo, yayin da ya fafata zafafan waƙoƙinsa masu zafi masu ingancin gaske. Wannan shahararren haziƙin jarumi da wato Nura M Inuwa jajirtaccen gaske ne kuma jarumin gaske wanda ya kira shi da jarumi kuma jajirtacce haƙon wanda duniya ta riga ta yadda kuma ta lamunta da jarumtakarsa. Ya tsaya tsayin daka ganin ya fitar muku da zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta, domin yin nishaɗantar da dukkanin ilahirin masoyansa baki ɗaya. Mai sauraro, wannan shahararren haziƙin jarumi da wato Nura M Inuwa jarumi ne kuma jajirtacce kuma haziƙi fasihin gaske, domin ya iya kalamai da baitukan da za su janyo hankalin mutane masu yawan gaske akan waƙarsa mai zafi. Wannan shahararren haziƙin jarumi da wato Nura M Inuwa jarumi ne wadda ya kawo muku gudunmawa zafafa waƙoƙi masu zafi da inganci kuma da nagartar gaske a cikin wannan zazzafar waƙa mai zafin